Wa masu albarka, bayani ya zo daga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani bawa face sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa tambaya a matsayin shi na uba a ranar gobe kiyama. Abin tambaya a daidai wannan gaban, me ka shirya, wani irin jawabi za ka yi akan 'ya'yanka a gaban Allah? Shin a matsayinka na uba a yanzu da kake da ɗaya, biyu, 10 ko 20 a ƙasa da kai, kana ganin yanzu kowane yaro aka tambaye ka hakkinsa a gaban Allah da jawabin da za ka yi a gaban Allah kuma ya zama baka yi bakin ciki ba? Ko kuma akwai inda ka sake, ko akwai kuskuren da kai dan ka gyara, ko akwai abubuwan da ya kwace maka ba a san ka ba, lokaci bai kure maka ba har a yanzu za ka iya gyara abin da ka gane cewa zai zama maka matsala a gaban Allah. Da wannan ne ya ku 'yan uwa, mutum ya tambayi kansa wasu kalmomi zai yi amfani da su don ba da hujja a gaban Allah, ganin cewa bai fada cikin halaka ba dangane da amanan da Allah ya danka a hannunsa na arzikin aihuwa, bayan a cikin halittun Allah akwai wanda Allah ya hukunta sun fi shi rufin asiri, sun fi shi gata, amma Allah bai ba su 'ya'yan nan ba. Kai da Allah ya ɗauka ya baka, me ka shirya don amsawa a gaban Allah? Ya ku 'yan uwa masu albarka, tarbiyyan 'ya'ya da kula da al'amuransu amana ce mai girman gaske, wanda faduwa akan wannan amanan yakan iya sabbaba bawa ya zama ya halaka duniyarsa da kuma lahirarsa, makomarsa ta zama mai raɗaɗi, ba kuma ko ina bane illa gidan jahannama. Allah ta'ala ya kare mu game da fadawa. Ya zo cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mai goya baya wa wannan magana, yana cewa babu wani bawa da za a ɗauki wani abu na kiwo Allah ya danka a hannunsa ya mutu ran da ya faɗi ya mutu yana mai ha'intan wannan kiwon, face Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta masa aljanna. Ha'inta ta fiskoki mabambanta. Ka haife shi baka ilmantar da shi ba, ha'inci ne. Ka haife shi baka bashi matsuguni ba, ha'inci ne. Ka haife shi baka koya masa sana'a ba, ha'inci ne. Ka haife shi baka ladabtar da shi akan abubuwan da suka zama nagartattu ya aikata ba, ha'inci ne. Baka koya masa sallah ka sa shi yayi sallah ba, ha'inci ne. Ka bar shi yana yawo da yaran banza, ha'inci ne. Ka bar shi yana cutar da al'umma, bai taɓa ɓata maka rai ba, ha'inci ne. Ko ka yi fishi a hanya ka janye ka ce ka gaji, ha'inci ne. Saboda ya ishe mu ishara akan abin da annabi Nuhu ya yi, shekaru 1000 ya yi babu 50 yana wa'azi. Suka ce akan wa'azin nan wanda suka bashi ciwon kai da matarsa ne da 'ya'yansa, bi ma'ana da matansa ne da ɗansa. Suka ce shekaru 950 ɗin nan kullum ya je ya yi wa'azi, in ya shiga kan mata ne ya karantar, matarsa sai ta wuce cikin mata cikin gida tana cewa ko rabu da miji na dinnan mahaukaci ne, abin da ya faɗa bai da hankali. In kuma a cikin maza ne, ɗansa sai ya bi daba yana faɗa, ku yi haƙuri da mu'amala da ubana, ni dai ba inda na iya ya haife ni, amma taɓaɓɓe ne bai da hankali, don haka abin da ya faɗa shirme ne. Suka ce annabi Nuhu saboda shagaltuwansa da yin da'awa, ganin cewa an bi Allah, sai da ya zama na tsawon shekaru 1000 da ya yi babu 50, 'ya'ya 4 kaɗai ya haifa. Allah ya taimake shi akan guda 3 suka zama nagartattu, amma kwaya ɗayan da ya bashi wahala shi kake ganin tarihinsa a Qur'ani. Kenan in zaka haifi 'ya'ya 10, kwaya ɗayan da ya zama maka matsala shi kaɗai ya isa ya jawo maka jifan da zaka ga ana ambatan ka so 10 kafin a faɗi kirkin guda 9. Ƙoƙarinka shine wanda ya tambaɗe ya karkace, ka yi haƙuri ganin cewa ka yi abin da zaka iya yi gwargwadon iyawanka don ya dawo kan hanya. Annabi Nuhu fa duk wahalan da ɗansa ya bashi wahala a tsawon shekaru 900 nan da wani abu, har an je ƙarshen gaban da za a halakar da al'umma ma yana kira yana cewa wa nada nuhu rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli, yana cewa ya Allah, ɗana alƙawarin da kai ba za a halakar da iyalan gidana ba, ɗana ɗin nan yana cikin iyalaina, ɗana ɗin nan yana cikin iyalaina. Sai da Allah ya ja masa layi tukunna ya ce innahu laysa min ahlik, yanzu kan ya tabbata al'amari ya ƙare, kai ne baka sani ba, mun fito maka da rana tamkan lokacin sallan azhar dan ka gane yanzu ba iyalin gidanka bane, don innahu amalun ghairu salih, kana wani aiki nagartacce ne daban, yana wani aiki shirme. To kai da ka haifi naka, ya ka san karshen sa, ba Allah ne ya gaya maka ba. Ka zama kaman annabi Nuhu, kana yin haƙuri har sai an kai ƙarshen al'amari, ka kai ga gaci, ko ya yake baka ciwon kai, kai haƙuri. Me iya yiwa wata ila a ƙarshen rayuwarsa sai ya fi kowa nagartan da zaka samu, ya fi sauran ma da kake ganin suna da kirki. Don haka a matsayin mu na iyaye, idan kaga abin da baka so, jarabawa ce kowa da abin da Allah ke jarabtansa. Wani ya nemi kuɗin aure ne bai samu ba, wani yayi auren ne matan take bashi wahala, wani yayi auren ne bai haihu ba, wani da ya haihu zallan mata ne yake da su, wani da ya haifi matan babu maza, wani da ya haifi mazan babu mata, wani an cuɗanya masa 'ya'yan suka zame masa matsala. Duka ababin jarabawa ne Allah ya danka a hannun bayinsa, kowa yayi haƙuri akan jarabawan da aka masa,
insha Allahu ƙarshen al'amarin farin ciki ne. Dan haka ina mai fata iyaye su ƙara haƙuri akan jarabawan da suka gani, Allah ya sakar mu ga bakin ciki akan ƴaƴan da muka haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kun nan masu kiwo ne, kuma Allah ya shirya sai yayi tambaya akan kiwon da ya danka a hannunka. ƴaƴanka guda biyu, guda uku, guda hudu, da daɗi babu daɗi suna yin abin da ya kamata ko ba sa yi, har a yanzu ba a yafe maka ba, ana neman bashin sai ka yi ƙoƙarin ganin cewa iyawanka sun kwatanta.